Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ni sunana Sadiya Musa wacce aka fi sani da Azumi matan malam. To, ni dai shawara zan baya saboda dukka mutumin da aka zaba ko kina so ko kana so ko baka so shine ya kamata ya shugabance ka kuma ya maka adalci. Mai girma gwamna, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso shine gwamnan mu na farko na farar hula da ya taɓa yi wanda ni zan iya ɗorawa kenan. Yayi ayyuka. Malam Ibrahim Shekarau ya karba shi ma yayi ayyuka ya ɗora akan aikin jagora. Sannan shekararsa 8 yayi yana aiki. Sannan sanata ya dawo. Rabi'u Musa Kwankwaso ya dawo ya gwamna ya ci gaba da ɗorawa akan aikin Malam Ibrahim Shekarau. Dr. Umar Ganduje ya zo shekara 8 shi ma yana ɗorawa akan aikin da 'yan uwansa gwamnoni suka ɗora. To balaraban gwamna, shawara zan bayar a matsayina ta 'yar Kano, haifaffiyar Kano, zan ba da shawara. Ayyukan nan da ake cewa a yi don Allah don annabi, ban ce kar a yi ba, amma a taƙaita. Wannan gadar ya kamata a taƙaita, kar a yi ta. A taimaki mutane da abin da za su ci, da abin da za su sha. Tura fa ta kai bango. Mai girma gwamna, dukkan masoyanka ne suka yi dandazo, suka zo suka danna maka ƙuri'a har ka ci zaben nan, mai girma gwamna. Kuma fa yanzu su ne suke cikin ƙalubalen rayuwa. Duk inda ka shiga za ka ga yara da manya, kai wani ma baya gane me yake cewa, in ya taho yana magana sai ka zaci kamar ko mahaukaci ne. To ba mahaukaci ba ne, yunwa ce, saboda ya bar abin da ya bari a gida, ya san me ya bari a gida. Balaraban gwamna, dan Allah dan annabi, mutanen nan da suka zo suka ba da ƙuri'a ya kamata a taimake su. Zancen gine-gine ba shi ba ne, a taimaki mutane da abin da za su ci da abin da za su sha, saboda azumi ne. Ya kamata a gyara, mai girma gwamna. Mu shawara ce za mu bayar, ya kamata kuma a karɓa saboda mu ma masoya ne.